danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Wannan costume ɗin da na yi na shiga cikinsu na ga yadda ake yi, shi ya bani dama da so na yi nawa fim ɗin. To na fara fim ɗina na farko Wata Shari'a Sai a Lahira, sannan kuma na yi Ina Son Sa Haka. Yanzu ga shi alhamdulillah ina yin Juyin Sarauta. Ayyukan da nake a industry ina ga ni marubuciya ce, ni producer ce, kuma ina yin costume, kuma ina rubuta ina tsara labari na fim. Wannan shine ayyukan da nake. Na farko dai labarin, saboda a nan na fi kwarewa. Ina son na zauna, ina da tsogomin in ji labari, kuma ina son in shirya shi, in gyara shi ya zama a cikin littafi ko a cikin fim.